Allah manzon Allah yaushe za mu gana Mahmud annabi na mai kama Allah mai jamala manzon Allah Rabbu Allah sarki na mai sarauta ka bani tsira kai dai ni mun fahimta idan ji bege ga mai mai sarauta amana aske na labarin garba Muhammad Rasulullah a tare tsira da mutum ga mai Madina dan ba mai shi gaba ya hauye zauna alal iyaka a garin ka bare hauna shi na kama mai gidana Rasulullah almajirinka kawai dan gidanka ne na zo ma a gare ka da ambatonka ka bani fili ka gane kiran danka an ka taimaka min komai na kaje ya Rasulullah ya mutunci da mutunci ya karanci da Allah